Sanowar sharifai faɗi mazara gai da ke ƙarshen girma. Sanowar sharifai faɗi mazara gai da ke ƙarshen girma. Rahamanu sarki mai mulki Allah maɗaukaki, lamani nake nema alhamdu bani arziki. Na yaban diya mai albarka halinta banaki. Allahu rabbana na gode ma salamu kai ne mai girma. Sanowar sharifai faɗi mazara gai da ke ƙarshen girma. Afuwa nake nema Allah sarki mamallaki, ƙadiran gwani kuma mai iko Allah mataimaki. Ka taimake ni ya alguddusu ya jalla kaliki. A fagen yaba faɗi mani ma aje da ni ƙarshen girma. Tira dukan aminci ya Allah ƙara wa shugaba, matattarar asiran Allah shine mujtaba. Alihi sahabbai duka hada ba za na bar su ba, na sayyidul wara baban Fadima Dahira ƙarshen girma. Sanowar sharifai faɗi mazara gai da ke ƙarshen girma. Sayyidi Abubakar Saddiq ya fi duniya, Umari na sanya mai raba ƙarya da gaskiya. Usman zakin alkunya ya jure shan wuya, da sayyidi Ali yau a gidanka nake yabo mai alfarma. Sallama nake zaɓin Allah kuma Muhammada, mafakar abin da yake bauta rahmatul huda. Arzikin halitta mai girma na sajida, Yar Khadija jikar Aminatu na gai da ke ƙarshen girma. Sanowar sharifai faɗi mazara gai da ke ƙarshen girma. Salamu alaiki ya ƙudirin jalla rabana, salamu alaiki ya taska ta ilahuna, salamu alaiki ya tsokar annabi sirina, salamu alaiki ya matar Aliyu jarumi ƙarshen girma. Mai rabo a fadar Allahu na zo na gaida ke, sayyidatuna bintu rasulu da sanke na fake. Ke nake muradi a rayuwa da na sai da ke, ake isa ga Allah banda kamar ke a zuciya ƙarshen girma. Sanowar sharifai faɗi mazara gai da ke ƙarshen girma. Dukkanin kalar wata alfarma ta gidan kice, ni na ji mai bara ya zo shi gidan kina na sai kice. Gashi dai abinci shi kenan amma fa sai ta ce, mu ba shi mu kawai mu haƙura wannan yisar ta ce mai alfarma. Ku gana azumi ne suka ɗauka an kusa shan ruwa, wallahi Fadima ta ce ne ai wanga babu damuwa. Mai haƙuri yana tare da Allah mu duba rayuwa, da sayyidi Ali da Fadima Zahra suna da tarin alfarma. Sanowar sharifai Fadima Zahra gai da ke ƙarshen girma. Dutuka da girma da martaba suna kasanta ne, wallahi dukkanin wani alkhairi kawai a santa ne. Nutsuwa da bauta da haƙuri wannan halinta ne, a gaida ke karima masu ma sannu Fadima ƙarshen girma. Wa ya zo da kyauta mai girma mu ce mu'azzama, wa yake da dukkanin matsayi kamar na Fadima. Tausayi da halaye mai kyau irin na jaruma, wallahi an gama kuma an kare kamar kisa bera mai alfarma. Sanowar sharifai Fadima Zahra gai da ke ƙarshen girma. Sanowar sharifai
sharifai Fatima Zahra gaida ke karshen girma. Fatima tuwai mai kyauta ce ta cika isa, gane nan da gogo na Zahra na durkusa. Mai kausara da zamzam yar asali wallahi kin yi sa'a, ke bani kariya don girman kina na Fatima karshen girma. Assalamu ala nurul anwar na kausara, hasken jikin ma'aikin Allah ce ita Zahra. Jarumarsa daukai nake yabo kuma munawwara, jikar Amina ce mai alfarma ba shi a ƙarshen girma. Salamu sharifai Fatima Zahra gaida ke ƙarshen girma. Sayyadatu na Fatimatu Zahra gimbiya, shugaba ta matan aljanna har ma da duniya. Mai cikar kamala yar asali kuma waliya, yar rasul ce ta Khadija gaida ke mai alfarma. Fatimatu ya sirrin Allah haske na Mustapha, Fatima Karima Fauziya na zo ki tallafa. Dangi sarki domin cikar ki sirri ki bani fa, sirkan yabo Fatima Zahra gaida ke karshen girma. Salamu sharifai Fatima Zahra gaida ke karshen girma. Na kira ki amsa Fatima banga kamar ki ba, kwarjini da kunya da hankali ba za kai ki ba. To waye kai ki waye kamar ki Allah bai yi ba. Na Fatima sanne da girman saman isa ƙarshen girma. Rabbana ka saji gokinsa har ma da auliya, Tijjani jiyali na sanya sun yabi aliya. Hadda shehu na Ibrahima in yasu kulliya, zulma arabi shauge bari maharazimi mai alfarma. Salamu sharifai Fatima Zahra gaida ke karshen girma. Sayyidi Balarabe dan baiwa ba za na barka ba, mai tambarin sharifai na zo ne a jani can gaba. Ta gabar mutum koma waye a san shi da uba, na wafarin uba shehu Balarabe hadeje ne mai alfarma. Almajirinki ne mai gaunar kiyana na Shamsiya, gani ba sani kuma ba ilimi halinki dausiya. Ku bani ilimi na sanin Allah akan